Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da saduwa da ku a daidai wannan lokaci na gabatar muku da labaranmu na sashen Hausa na daren yau. Da farko musuwan bayyana muku da cewar biyu bayan taron manema labaran da Prime Minister wato Ali Muhammad Lamini Zan ya jagoranta a shekaran jiya. Dangane da batun da ya shafi basussuka da ake bin kasar Nijar. Al'umma sun tufa albarkacin bakinsu kamar haka. Na farko farin dangance da bashin da aka ɗoka ma ƙasanmu. Gaskiya ba ƙasanmu ta an ka ɗoka ma bashi ba, an ɗauki bashi don saboda a arzunta wasu 'yan ƙalilan mutane musan da an ɗauko bashi don saboda a biya wasu ayyuka da suka yi siyasa. Yau wa'yan da Allah ya sa gabanmu don su kula da lahiyarmu da mu da dukiyoyinmu ya kamata mu kawo musu goyon baya. Kamar bashin da an ka ciwo kamar sun ciwo da sunansu ba su ciwo da sunan 'yan ƙasa ba, don saboda kamata a ce da bashin da an ka ci ya kamata a ce Niger a yanda take yanzu ko iska ya kamata a ce ta yi haka nan. To yanzu an gunka la'akari Niger ke ga har yanzu za ku yi tsammanin cewa wai kamar bashin nan wai kamar ba a sashi kamar ba a aikin komi da shi ba, mu ba mu yi goyon ba bisa bashin wanda an ka ciwo ba. To wannan bashi sai in ce in an diba da yawa ne, amma ga ƙasa mai talauci kamar mu miliyar 5,200 ai ba wannan abu ne. In ka hidda miliyar 300 wanda su suka iske waɗancan wanda aka hambare, kenan sauran miliyar 4,900 ko to ka raba shi har so 12. Ka ga bai wuce duk shekara a ce an amso miliyar 400 ko da 8 ko da 9. To ga ƙasa mai buƙatar kuɗi garin mu ai ba wani abu ne. Amma matsalai ai ba amsa kuɗin ba ne. Ina ne suka shiga? An yi aikin ƙasa da su, an yi hanyoyi, an yi wane ne, an yi wane da su, koko sun shiga cikin aljihun tsohon magabata. Shi ne za a lissahi. Kenan sai ai bincike. Kenan yawan kuɗin a ƙasa kamar tamu kuma a shekara 12 ai ba wani abu ne. Amma ina suka shiga. Kenan abun yana ba da tsoro. A ce kuɗin nan wasu ne suka amso su kuma suka gaje kayansu. A yau dinnan ne ministan da ke kula da lafiyar al'umma da kuma kyautata rayuwar jama'a ya kai wata ziyarar aiki wato a asibitin kasar Turkiya da ke a nan birnin Yamai, wato hospital Turk da ke a nan birnin Yamai, inda yake tare da rakiyar kusoshin ma'aikata da ministan sa ke mai jagoranci. Na farko ya zo ya gani yadda tsarin aika ake tafi da shi cikin mai likitoci, domin kun san nan da yadda muke cikin shi yau a Nijar bayan ɗauka iko ga soza, kun san akwai matsaloli da muka samu da makwatanmu na an sai dawo bayan mai likita suke kula da karɓar jama'a wanda ba da amin ba ake tamanin in rauni ya samu ɗan adam. Wannan duk matikitan da ya zo ya gane su. Na biyu kuma ya gani yadda mutane suke ta da ayyukansu tubakalla, kuma a nan gidan likita obitalla a mace Nijar duk tubakalla akwai jama'a masu ƙwarin aiki wanda minista guda biyu ke kula da su. Na farko minista na Nijar ne, kuma na biyu minista kuma sante kuma na duki suke hulɗa saboda tattalin wannan babban likita. Kenan akwai jama'a, akwai kayan aiki, akwai maganin aiki, kuma jama'a nan Yamai suna amfani da babban likita. Minista ya ƙaito da yadda ake keta da shi, babu ban matsala sai a ce abin da ya zo cikin lokaci. Kun san bayan wannan abin da samu a Nijar, ƙasashen waje faranci ake jago an liƙe su. Likitoci wanda ya kamata su zo na tuki Allah bai sa su samu halluwa ba zo. To shi muka samu wadda babban 'yan matsala bisa ga abokan aiki na tuki ba duka suka zo ba. Insha Allah ga wannan wata na Satumba za su isowa. Magana ta uku ita ce minista ya ba da saƙo message ya faɗa ma likitoci nan da duk kuma jama'a shi ƙungin fannin likita sante
shine na biyu wajen muhimmancin wanda shugaban ƙasa jihar abdulrahman chani da komite conseil national de la sauvegarde de la patrie suka ba babban mukami, babban muhimmanci likita ne. Ya kamata ku jama'a masu aiki likita su san da haka nan. To a cikin wannan babban mukami da muhimmanci da an ka bamu, ya yi galgadi, ya yi jan kunne, ya faɗi ma likitoci sai ku aiki fa da gaskiya tsakani da Allah, da tarbiyya da biyayya kuma da aiki mai kyau. Ya jan kunnen mutane ko ya ba da magana abin da ya fuskace mu zuwa gaba, yadda za mu cinja hannu a matsinki guda gaba ɗaya mu samu likita ta zama cikin ayyukanta mai kyau wanda 'yan Nijar ba shi an yi a sha cikin wanga lokaci. To madalla, mu kuma bayyana muku da cewar daga nashi waje ministan da ke kula da wato albarkatun ruwa da tsafta da kuma kariyar gandun daji, minista kanal mai zama Abdullahi, shi ma a yau dinnan ya gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce a ofisoshi daban-daban da ministan sa ke ma jagoranci. A ƙarshen wannan ziyara Zulaiha Gambo ta shirya mana rahoto. Ministan albarkatun ruwa da tsafta da kariyar gandun daji kanal mai zama Abdullahi ya soma ziyarar tashi a kamfanin Spain, kamfani mai kula da haƙo ruwan sha domin al'umma. Shi dai wannan kamfani an girka shi a ranar 14 ga watan Agusta shekara ta 2000. Kamfanin na da rassa guda 3 da ke karkashinsa, dukkaninsu sai da ministan ya leƙa su, inda a can ɗakin da ake gudanar da zaman taro suka tattauna da ma'aikatan kamfanin, inda suka gabatar masa da kokensu da kuma matsalolin da suke cin karo da su. Shi kuma ministan ya ce za a ci gyaran huska tunda harkar ruwa ba abun wasa ba ce, saboda shi ne rayuwa. Kuma cikin wannan tahiyar menene matsalolin da suke ci musu tuwa ƙwarya wanda ba su samu wannan aikin da suke yi ya gudana daidai yadda ake so. To sai muka ga a lokacin nan wannan bai isa ba, sai muka ba su daman muka ce ke mu ƙohuwa ko in ce ƙyauren barikinmu iya buɗe gare su duka, kowane ma'aikaci a matsayin daidai gwargwadon inda yake na sake komowa, tunda cikin taro ba kullum ba za a samu a sasanta a yi magana yadda za a sanin wannan matsalar za a ciwo kanta ko wannan ba an samu a ciwo kanta ba. Za a samu a gane ma juna cikin wannan tahiyar in ya zamanto kowace bariki daga baya za ta biyo a zamna a sasanta a duba a gani me yake koyi na goga, me yake iya shira da mi za a yin shi, kuma wanda babu ina za a je a bido shi. Daga nan gidan ruwan na Spain sai ministan ya ziyarci ma'aikatan kariyar muhalli da gandun daji da canjin yanayi. Bayan ya leƙa biro-biro ya tattauna da ma'aikatan, ga abin da ministan ke cewa. Alhamdulillahi duka wannan barikin da muka wuce mun iske ma'aikata ƙwararri suna tsayin daka bisa kan aikinsu, amma akwai amma a ciki. Muna cikin lokaci inda yawancin ma'aikacin nan akwai bukatu kwarai na ma'aikata. Barikin yau ba ta abin da ya shahi ruwa da gandun daji ba kawai, sai a ce barikin kwadago gaba daya ta Nijar tana fuskantar ma'aikata da dama suna nan ga taya ritaya. Illa kuma in kuka ɗoka kuka duba akwai yara suma wanda suka yi karatu suka kware da ke neman suma su samu su shiga su fara aiki. To kenan akwai ƙanancin ma'aikata, bancin ƙanancin ma'aikata kuma bisa wasu bariki akwai ƙwarya. Menene ƙwarya? Kowane aiki kun san yana da huska wanda ya ƙware gare shi, kama a musamman shine ake haɗi da turanci specialization. To banda shi akwai matsaloli wanda suka shahi kayan aiki, ko kuma wasu kuka ɗoka wurin zaman ma wasu abin matsala ne. Ginonin da ma'aikacin nan suke ciki kamar wuri ne wanda ya zamanto sai a ce ma wa'ansu a misali da aka tsira su ma tun lokacin da aka hutu ta hiyar a ce an samu incin kai ne.
a duk inda ya je ministan ruwa da tsafta da kariyar gandun daji kanar mai zama abdullahi yana galgadin ma'aikatan da su yi hattara da cin hanci da rashawa domin kyautata ayyukan kamfanonin nasu don ci gaban ƙasa. Wannan shine abin da majalisar ceton ƙasa ta CNSP ta sa gaba. To madalla masu kallon mu da sauraron mu bayyana muku da cewa daga nashi waje gwamnan jihar Agadez Janar Ibra Bulama ya kai wata ziyara a gidajen iyalan da suka rasa rayukansu a sakamakon ambaliyar ruwan saman da aka ci karo da ita a garin na Agadez musamman ma a ranar Juma'a da ta gabata. Ibrahim Sumaila ya aiko man da ƙarin bayani. Lalle kam wannan hadarin da ya sauka a nan garin Agadez tare da iska mai ƙarfi ya janyo faduwa da rushewar wasu katangin ne da rumfuna a kan hanyar shi hatta da samun rishi na rayukan 'yan adam. Hadarin ya samu ne a daren Juma'a ya zuwa wayewar safiyar ranar Asabar da ta shige. Don shi ne gwamnan jihar Agadez Jiradi Brigade Ibrahim Isa ya ziyarci gurbin iyalan da suka rasa danginsu domin isar musu da ta'aziyya da jajanta musu a sunan ma'aikatan koli na gwamnatin wucin gadi na mulkin majalisar ceton kasa ta CNSP a ƙarshen jagorancin shugaban kasa ceton kasa Jiradi Brigade Abdurrahman Chani. Gwamnan jihar Agadez ya kai ziyara ne ɗaya bayan ɗaya a cikin gidajen da al'amarin na sabkar ruwan sama ya taɓa, inda aka kama da'a'i na neman kwanciya hutawa ce ga marigayan. Amin suma amin ya rabil alamin. Magashin garin Agadez Abdurrahman Turawa wato na gayin haka a yayin wannan ziyara. Mun to tare da gwamnan jiha da duka hukumomi na jihar Agadez bisa ruwa da aka yi ranar Juma'a da dare zuwa Samdi. Wannan ruwa an yi su da iska mai ƙarfi kuma an samu asarar rayuka matasa 5 wanda ke da shekara 5 zuwa 15 da asara ta kayayyaki da yawa. To magabata da sunan gwamna da sunan shugaban ƙasa da gwamnati mun zo wajen wa'annan yallan a musu ta'aziyya, a ga musu ƙasa gaba ɗaya tana ta'aziyya, magabata na ta'aziyya saboda wannan asarar da aka samu. Gwamna ya samu dama ce ma al'umma na Agadez gaba ɗaya su yi hatara tunda damana ba ta ƙare ba, a yi kula da matasa a wannan lokaci, a kula da su damana har yau da sauranta. Kuma abin da wanda yake Allah ya karɓi rayukansu ana da Allah ya ji kansu, kuma muna roƙo a kowane lokaci in aka je a makasa addu'a saboda lahiya da kwanciyar hankali cikin ƙasarmu gaba daya. Game da kamannin waɗannan al'amuran da suka wakana yayin da hadarin ya sauka a nan garin Agadez, sai jama'a sun yi taka tsantsan sun kiyaye a game da wasu gine-gine ganin lamarin da ya wakana yayin sabkar hadarin. Har ila yau dai a jihar ta Agadez gwamnan jihar Janara Ibra Bulama shi ma ya ziyarci manoman rani na jihar ta Agadez, inda ya tantauna tare da su dangane da yadda suke gudanar da ayyukansu da kuma irin matsalolin da suke fuskanta. Ibrahim Sumaila ya ƙara mana bayani. A cikin cibiyoyi guda 8 na haɗin gwiwar ƙungiyoyin manoman Agadez da aka yi sani da sunan Kontuwar da ke shinhuɗe a nan garin Agadez, 3 daga cikinsu su ne gwamnan jihar Agadez Jiradi Brigade da Ibrahim Isa ya kai wa ziyara. Roko daga Union ta kamfanin ƙungiyoyin yankin Cimiya da Frika haɗaɗɗiyar ƙungiyar manoman yankin Agadez da kuma ECMT ƙungiyar manoman yankin Tabelota. Jiradi Brigade da Ibrahim Isa ya ziyarci su ne domin ya ga yaya ne wato suke gudanar da ayyukansu na ajiyar kayayyakin noma kamin aje ga kasuwancinsu. Gwamnan jihar Agadez ya zo ƙarshen wannan ziyara ne a babban ɗakin wato kasuwanci ko kuma na manoman yankin Agadez mai sunan Kara, inda aka nuna mishi tare da tawagar da ke akan rake shi
yaya ne ayyukan wato suke tafiya a cikin wannan lokutan. Gwamnan jiha ya yi ziyartar mu cikin fanni uku inda ake sai da albasa. Ya je ERC ta wajen zon Kincimiya, ya je zon Tabelot, ya zo Federation nan. Don ka mun tattauna da shi, mun gaya mai masalolin menene matsalar mu wagga da ta dame mu yanzu. Abin da ya dame mu rushin hanyar da za mu hidda kayan mu. Saboda tun da aka rufe frontier ta Benin, mutane sun yi asara da dama. Na biyu ga frontier wagga ta Burkina, ita ma akwai matsala ba a wucewa, kenan can ma akwai wannan da aka yi, amma zuwa kwanakin ga an fara samu ana dan wucewa kadan amma abin da muke kuka mu yanzu albasa kadan na ce, saboda nan zuwa da wata guda za a samu babbar production, kenan production kin ga yaya ne za ta wuce, in ba a samu hanyar da za ta wuce kenan babban matsala ce. Shine abin da muka fada ma mai girma gwamnan jihar da muka tattauna da shi. Hanya guda ce wadda za a dauko, a samu yadda za a sassanta, a samu hanyar da za a yi a wutar da kaya kwa, a samu mana koda wagga hanya ta Burkina an sai da tarihi nata, a samu a yi sekiriziya hanya ta wajen Burkina, tunda kaya da yawa dama Togo ne, Ghana, Cote d'Ivoire ne, kenan ta hanyar Burkina yana iya wuce babu matsala. Wannan haɗuwa ta ba da damar a tattauna game da zantuttuka tamkar samun takin zamani a dalilin a yalwaita arzikin kayan noma a nan jihar Agadas da ake ingizawa a duka faɗin ƙasar nan ta Nijar, hatta kai da ƙasashe na ƙetare tamkar su albasa. Janar da Brigade Ibra Bulama Isa ya yi tambaya a wajen duka masu hannu a kan sha'anin noma da ke su sa himma su ci gaba da bunƙasa arzikin noma wanda yake kawo nashi ɗauki wanda ba ɗaya a fuskar bunƙasa tattalin arzikin ƙasa domin yaƙi a wajen rashin ayyukan yi a nan jihar ta Agadas. To madalla, daga jihar Agadas za mu nufi da ku jihar Difa, musamman ma yankin Shatmari, inda al'umma maza da mata ne suka huto domin nuna goyon bayansu tare da yin addu'o'i na roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sabko ma a ƙasar Nijar da alferinsa da kuma shimfiɗar mana da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Abdurrahman Bukari ya aiko mana da ƙarin bayani. Wannan zama na karatun alkur'ani mai tsarki da ya zo a daidai lokacin da ƙasar mu ke buƙatar addu'a da dama, an tsara shi ne bisa umarnin sarkin Shatimari mai martaba Dr. Bukar Shatima Bukar Amsa Gana, zama kuma wanda ya ba manya-manyan malaman karkarar Shatimari damar yin addu'o'i da dama tare da salloli, wannan kuma domin ci gaban kasar mu cikin mutunci da kuma kiyaye amfanin juna da kuma ɗaukaka sabbin magabatan wannan ƙasa tamu. Allah ba ka samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da daya, jagororin da suka karbi wannan mulki Allah ya tabbatar, Allah ya muna jagora masu kyau, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Waɗanda aka karbi mulki a hannunsu Allah ya ba su hakuri jurewa, mu da muka yi saura Allah ya sa da muna mu albarka, jama'a mu da muke daji da goje duka Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya hada kan mu yan Nijar gaba daya, muna fata Allah ya hada kan mu kara addu'a Allah ya hada kan mu duka, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. A cikin wannan zama an samu ganin halartar ladin ɗiya musulmi maza da mata har ma matasa waɗanda suka fito daga wurare daban-daban na karkarar Shatimari, inda su ma suka meka nasu kuka zuwa ga Allah Ubangiji domin tabbatar da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa tamu da kuma kare mu daga sherin makiya. Duka-duka anan za mu sallama da ku game da labaran na wannan lokaci wanda na gabatar muku da su, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.